Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Huzaifa Muhammad Tahir Wudil daga Kano State, Nigeria. Wannan channel da kuke gani mai suna ni ne na ƙirƙiri YahuzaifwdlTV. Wannan channel mun kirkireta ne domin isar da kadan daga abunda muka sani na mathematics, kuma za mu ringa uploading din mathematics video da turanci sannan da hausa. Wannan shine fassarar bayanan da nayi wannan bayanin da turanci, kuma ina son ƙara fassara shi da hausa saboda mu samu sauƙin fahimta. Sannan kuma bayan haka muna da uploading din video na mathematics da hausa da turanci shine abin da yafi muhimmanci a wannan tasha tamu. Sannan kuma insha Allah za mu ringa tallan ainihin kasuwancin mu, wato ɗinkunan riguna, manyan riguna da muke yi a Wudil, da ita ce sana'ar mu. Sannan kuma za mu ringa tura information mai muhimmanci wanda zai amfani gari da kuma jama'a gaba ɗaya. Babban abin da za mu fara yi insha Allah nan da 'yan satuttuka masu zuwa, za mu fara yin series class. Musamman za mu ɗauko abu daga basic na mathematics, musamman daga SS1 za mu fara yin sa. In muka da turanci sai kuma mu fassara shi da hausa mu ringa uploading ɗinsa, sannan har mu kai zuwa SS3 domin mu cire tsoron da yake cikin zuciyoyinmu na lissafi. Kar ku manta ku yi mana subscribing. Sunan channel ɗin YahuzaifwdlTV, YahuzaifwdlTV shine sunan channel ɗin namu. Ku mana subscribing, ku sharing, sannan kuma ku yi mana comment, ku sharing ga 'yan uwa da abokan arziki, sannan da wayanda kuma suke buƙatar sa a aishi wannan aikin. Na gode sosai. Allah saka alkhairi. Thank you very much.